shi yasa na duniya ba wacce nake so samar saboda yanda nake jin ki a raina kai wayo Allah magana bi son zuciyata ni gani nake wallahi da zaki fito takara cawa wani duniya ni zan fara dangwala mu kuriyata a watin ki wallahi tallahi ai ni kaina hakan take mu wayo Allah na zuciyata ayyo ai ni ma hakan take wallahi ina tare da ke gaba ɗaya ji kafuwan na suna gaza dauka ta wallahi ai dai hakan take in gaya maka ni ma Waka bala, waka bala,